الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يومنا شاهد بقوة jiran mazan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443 wanda ya daidai da 15 ga watan 4 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin sarki sunayensa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a yanta a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Allah ya sa muna daga cikin yantattu Ramadan, kuma Allah ya sa muna daga cikin wanda za a karɓa masa wannan abubuwa da nufi da ɗaiɗin sunansa. Amma da yamma cikin wani roƙon Allah tabaraka wa ta'ala mun san akwai bayansa waɗanda yake karɓa ayyukansu, muna fata Allah ya haɗa mu da su ba da mun cancanta ba sai idan su suna bayan Allah ya karɓe su kuma muna roƙon Allah ya karɓe mu da dalilin su. Allah ya sa mu dace. Muna da cikin wannan sura mai albarka suratul Ankabut kamar yadda kuka sani, kuma mun tafi ciki da dama. Allah tabaraka wa ta'ala yana bayyana mana yadda abubuwa suke game da wannan rayuwa. An gaya mana yadda rayuwar duniya take, an nuna mana yadda mutane suka kasu kashi-kashi. Akwai waɗanda kai tsaye su ba duniya ce gamansu ba, don haka suna jawo hankali kada mutum ya saki jiki a wannan gidan. Akwai waɗanda su kuma 'yan duniya ne. Aka bayyana mana di yadda abubuwa suka kare. To yau za mu ɗora daga inda muka tsaya, za mu tashi aya ta 26 kenan ko? Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Muna magana akan annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kuma an bayyana mana a cikin suran Allah tabaraka wa ta'ala shi yake halitta, shi yake zaɓa daga cikin bayinsa. Aka ce zaɓen Allah tabaraka wa ta'ala ba shi ne ba mutum duniya ba. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mutum imani, ya ba shi addini, ya ba shi biyayya zuwa ga Allah, wannan shi ne zaɓe babba. Sauran abin da zai biyo baya kawai wannan na ƙari ne na rayuwa. Annabi Ibrahim yana daga cikin jigajigan bayin Allah da Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su. Kamar yadda za ku gani malamai sun yi magana, kamar Sheikh Al-Jazairi rahimahullahu ta'ala ya faɗi annabawa, ya ce annabawan nan an aiko su sun kai wajen 100 abin nan da wani abu, 120 da wani abu. Sannan a ciki aka zaɓo 313 ko 314 a ciki. A ciki aka ƙara waro guda 25. A cikin 25 aka ƙara waro guda 5 su ne ulul azmi. A cikin 5 ɗin na aka ƙara waro guda 2 su ne annabi Muhammad da annabi Ibrahim alaihi wassalatu wassalam. Waɗannan guda biyun a cikin halitta Allah gaba ɗaya babu kamar su. Allah ya ba su daraja, ya ba su matsayi da bai ba kowa ba cikin al'umma. Cikin halitta ma gaba ɗaya babu kamar su. Domin malamai sun yi maganan cewa waɗannan ulul azmin nan guda 5 to ana ganin har sun fi mala'iku ma daraja wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma abin da zai nuna mana haka, annabi sallallahu alaihi wasallam Jibril ya gaya masa, ya ce kowa ya amfana ta dalilin aikoka. Ya ce har kai ma ka amfana, ya ce na amfana, domin ta dalilin ka ne aka ce min rasulun amin, na san ba za a halaka ni ba ta dalilin ka, don haka na amfana ne ma. Wannan ke nuna darajar manzon Allah babbace. To annabi Ibrahim shine gida na biyu. Wannan shi yasa in an ba da tarihi, in ana magana, saboda duk al'umman duniya suna kokarin su jingina kansu ga annabi Ibrahim, saboda annabi Ibrahim yana da daraja, Allah ya bashi matsayi.
shi kanshi annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi annabi Ibrahim daraja ne, amma a asali dan gidan annabi Ibrahim ne, tunda cikin zuriyarsa ne. to wannan yasa ake nuna zaɓe ko aka gane cewa lalle Allah ya zaɓi mutum da irin wannan matsayi shine babban matsayi. To amma yanzu wannan mai wannan matsayi da Allah ya bashi wannan matsayi ya yi fada da mutanen shi kamar yadda muka gani, an nuna cewa ya kira su zo su bi Allah tare da shi sun ƙi, na haka suka ga cewa yadda za a yi dole sai dai a rabu, kawai kowa ya kama gaban shi. Jiya aka yi magana kan cewa ga yadda suka yi har sun sa shi wuta, sun yi ƙoƙarin su halaka shi ta dalilin wannan, Allah ya kubutar da shi. To na haka ya ce zai bar garin, zai ware, domin dole ne addini mutum inda ya gamsu da shi, to duk inda zai zauna a hana shi addinin nan dole ya bar wurin. Idan ka zauna inda za a hana ka addini, kana addini nan kana yi nan, kaga za ka samu matsala, dole ka canza wuri. Ko a nan ne yanzu an ce hijira ta ƙare tsakanin hijirar da mutum zai daga Makka zuwa Madina, amma har yanzu hijira ta cewa mutum ya ƙaurace ma zunubi sunan shi hijira. Wani wurin an ce almuhajiru man hajara ma nahallahu an, mai hijira yanzu shine wanda ya ƙaurace ma abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya hana. Wannan kenan. Bayan nan wasu suka ce hijiran nan tana nan ta hanyar in ka zauna wurin da baka samun damar yin addini, to har yanzu tana nan, ko a unguwa ne, ko a gida ne, ko a wani wuri ne, ko a abota ne, ka haɗu da fasiki dole ka ƙaurace masa, domin ko a hadari sai da aka yi maganan cewa fasiki sai ka ƙaurace masa. Kaga yau wannan kullum ƙoƙari yake yi sai ya ja ka wurin sabon Allah, dole ne ka ƙaurace masa. Da muka yi maganan tuba ran nan muna karanta a tauba cewa ya farkon ma sadda tuba za ta yi a ce mutum a shirye yake yi tuba, shine ya ƙaurace ma zunubi, ya ƙaurace ma masu yin zunubin da wurin da ake yin shi. In dai mutum zai tuba to sai ya yi wannan jan aiki jajawur. Farko a ina ne ake saban, ya ƙaurace ma wurin, da suwa ake saban ya ƙaurace masu, sannan zai iya samun daman ƙaurace ma laifin. In ba haka ba mutum zai zama musirrun ne, kuma wal musirru alal halak, wanda ya doge akan zunubi halakakke ne. Za a iya samun tuba idan ta samu babu ma sauran zunubi. An ce la kabira ma at-tauba, babu wani babban zunubi matuƙa akwai tuba to za ka yi maganinsa. Sannan la saghira ma al-israr, babu wani ƙaramin zunubi matuƙan mutum baya tuba. Kowane abu yana da magani, amma maganin zunubi tuba. Wannan shine abin nan dinsu. Don haka annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yanzu ya ƙaurace, ya ga abin nan mutanen nan ba za su bi ba, to wanda zai bi shi sai wanda za su tafi tare. Shine na aka mamu labari, fa amana lahu Lut, sai Lut ya yi imani da shi. Lut din nan dan uwan annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam, kamar yadda za ku gani suna da alaka ta annabi Ibrahim. Wani lokaci mutum yana iya samun dan uwa ya taimaka masa wajen ya tsira, wani lokaci kuma dan uwa zai iya sanadin ka faɗi. Amrun mumkin, za ka iya samun dan uwa wanda ta dalilin shi za ka ɗaga, domin zai baka gudunmawa, zai goya ma baya. In an taɓa ka a gaban shi ba zai yi ba, akwai dan uwan da shi zai sa a rika taɓa ka. Ya fito ko? Amma wannan shi kam dan uwa ne na gari, har ma Allah tabaraka wa ta'ala ta dalilin wannan shi ma ya bashi manzanci, yayi imani da shi. Wa qala inni hajirun ila rabbi, annabi Ibrahim yace zai yi hijira, wato zuwa ga inda Allah tabaraka wa ta'ala ya umurce shi, inda zai je bauta Allah. Innahu huwal azizu alhakim, Allah tabaraka wa ta'ala shine kawai mabuwayi, gagaraba wa wanda ya isa ya gagari Allah. In ka ga mutum yana tinkahu yana cewa shine wani, kyale shi akai kawai, amma ba wanda zai gagari Allah tabaraka wa ta'ala, ko a nan duniya balle kuma an je lahira. Sannan alhakim, Allah mai hikima ne, duk abin da yayi to yana sanya abu ne a wurin da ya dace. Shi yasa za ku ji an ce hikima shine wada'ul ashiya ila amakiniha Allah iqalahu, shine a sanya abubuwa a wurin da ya dace. To Allah shi kadai ke da wannan. Duk abin da kaga nan Allah ya aje shi to ne yafi dacewa da shi. Allah baya yin wannan abin da ake ce ma ya sunan shi, subhanallahi, kai kalmar namanci na ba kuskure ba, bada, yawwa bada nake so. Kalman kudan kamar haka din ne, amma abinda muke so yaren da su suke bada suke ce mai. Bada shine kamar misali ka zo ka yi wani abu, sai bayan kayi sai ka ce kash, da haka na yi da ya fi kyau, ko da nan na aje shi da ya fi dacewa, amma tun da na aje nan a maneji a bashi hakan. To Allah baya yin hakanan shi. Yanzu kana iya ka tashi misali tafiya daga nan wurin,
in ka zo kawai watakila saboda jiya ka bi ta can watakila ka tadda gosulu sai ka ce kai yau bari kawai in canza hanya bari in canza in bi ta nan sai da ka bi ta nan kuma sai ka tara ashe ta fi jiya gosulu ka ce ka da ma ta can na biyu kaga saboda kai baka san da ka san haka da ka bi ta can to shi Allah bai haka duk abin da ka gani dama nan ya so ya tsaya nan kuma ya tseda shi ba a yin wani abu a ce ya kiyaye ko kuma abin nan bane nan ya so in wani abu ne ya sulle ma ka ce ya kawai dama haka ya so ya tafi nan in kaza ne haka ya so ya tafi duk abin da kaga an aje shi ya ajiye shi ne a wurin da yake so kuma wurin da ya dace da wannan abin da za a canza mai wuri da ya lalace shi yasa ake so muka karanta ar-ridha har a halittar mu sai mun gamsu cewa yadda muka ga kan mun nan da halitta da yadda aka mana haka ne yafi dacewa da mu da za a canza in ka kalli kanka ka ga babba ne ko karami da za a canza ma ya koma in babba gare ka ya dawo karami sai ya zama ma matsala idan kuma babba ne ai in karami ne aka maida ma shi babba sai ya zane ma yadda ka ganshin nan da halittar jikinka da yanayinka da abin da za ka zama da abin da za ka yi daidai da yadda aka baka wani an ba shi mai kwakwalwa ta fita hankali ita tafi dacewa da shi wani kuma aka yi shi dan dolo-dolo shi ya fi dacewa da shi da zai samu waccan kwakwalwa shi halaka zai saboda sai amfani da ita ya wuce inda aka tsaye da shi to sai tsaya ya daina duk yadda ka gani sai dai kuma akwai fitra da ake canzawa wanda ita wannan shari'a ce ta bada ta kamar misalin an san wahayi ko sauraron abin da ya zo da wahayi ta a samu wannan haske to wannan shi kuma nemo shi ake shi kuma wannan mutum ya gaba da shi an ce ya nemo ya fito ko mutum ba zai zo ne ya ce to tunda haka aka yi shi aka so ba aka gan shi abin nan ba wancan shine littafin da muke karanta ranar Lahadi aka yi magana cewa akwai hidayoyi kala-kala wanda za a ce to mutum ba zai tsaya ce akwai na ilham akwai na kaza akwai na wanda karantar da kai ake kai ne zaka yadda ka saurari karatun ko ka saurari abin sai kuma ka samu wannan matsayin to kowane an dora wa mutum kowane wanda aka sashi shi yasa ake yin al-asbab idan wanda aka ce ai sabab ne sai kai sabab din kayi naka Allah yana iya yin abubuwa ko da sabab ko ba sabab to amma wani sai aka ce yi sababin wani kuma aka kyale ka ba ruwanka kamar yanzu ruwan nan da aka yi na me muka yi kaga wannan bai shafe mu ba to inda kuma an ga dama sai a kiyin ruwan sai a ce sai mun yi sabab sai mun yi addu'a sai mun je mun fita mun yi roƙon ruwa in an ga dama sai a yi in ba ga dama sai a ki to amma sadda ba a so ba sai mu ga wani abin kawai ya faru wannan ba mu da wani abu a jiki ya fito ko shi yasa ba a tuhuma mutum game da halittar da Allah ya mai a ce ya aka ya zama haka ya aka ya zama haka mutum bai da iko akan wannan ba a tambaye shi me yasa bai zama kaza ba me yasa ya zama gajere me yasa ya zama dogo me yasa ya zama kaza wannan ba a tambayen mutum a shari'a kuma ba a tambayen mutum an je lahira game da wannan domin abu ne wanda mutum bai da wani mashiya a ciki mutum ya gan shi ne kawai a haka to amma sauran abu wannan shi ake ce ma abun nan shari'a amma kauniya akwai wadda take shar'iyya wadda an sa ka an ce yi kana dogo ko kana gajere sai aka ce yi sallah tsawonka ba zai hana ka sallah ba gajartarka ba za ta hana ka sallah ba to an baka umarni shar'i in baka yi ba sai an tambaye ka saboda an baka dama ta yin waɗannan ya fito ko to don haka shiriya mutum ya tafi da zai shiryu ko ya nemi hanyar da zai shiryu wajibi ne ɗazun nan muka karanta littafin da mun taɓa karanta a nan wurin mai suna alfawzul azim wal khusranul mubin a ciki da ya kawo cewa ya hanyar zuwa aljanna amma sai ya ce hanyoyin zuwa wuta hanyar zuwa aljanna ya ce imani yi ma Allah da'a yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a ya ce a dunkule amma da ya zo fassarawa sai ya ce kafa ta farko da mutum za a gane yana so ya tafi aljanna shine talabul ilmin nafi' ya zama mutum yana neman ilimi mai amfani ilmun nafi' aka ce ma qala Allah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma fahima salafu minhuma abinda maganan Allah ya ce manzon Allah ya ce sannan abinda magabata suka fahimta daga wannan magana wannan ita ce hanya ta farko ga mutum yana so shiga aljanna dole ne mutum ko yana so ko baya so dole sai ya samu kaso mai Allah ya ce ya samu kaso mai manzon Allah ya ce da fahimtar magabata sai dai wannan ba a ware ma mutum wata makaranta a ce sai ita zaka je duk inda ka ga zaka samu wannan ka fahimci wannan qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka je can ka koya amma wannan zaka yi ta yi kuma har mutuwa ba za ka bari ba
baka cewa ka daina karatu ko ka daina zuwa makaranta har mutuwa ce za ta zama tsakaninka da wannan. To in ka samu wannan to shine nan, shi yasa aka ce duk wanda ya kama hanya yana neman wannan ilmi na nafi to Allah ko zai hore mai hanya zuwa shiga aljanna. In ko babu to ba sai an ce ma mafhumul mukhalafa menene babun ba, ya fito ko? Annabi Ibrahim da ya dauki wannan tafiya wurin Allah, aka ce wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba, muka yi masa kyauta, muka bashi saboda mutum yana da bukatan masu ɗebe masa kewa, abokan zama, muka bashi ishaq dan shi ne na kusa, yaqub jika ne. Shi yaqub shine duk sadda kuka ji an kira banu Isra'il to ƴaƴan yaqub ake magana. Shi yaqub din shine Isra'il, shine shi Abdullah. Wannan yaqub ma'anan Isra'il Abdullah, bawan Allah ne, amma yaqub shi ake ce dan aka ce ya banu Isra'il ƴaƴansa kenan, saboda ƴaƴansa sun zama sarakan duniya. Allah ya daga gidan nan sosai, kusan ƴaƴansu suna daga cikin manya-manyan jigajigan waɗanda suka rike duniya gaba ɗaya. Saboda haka shi sa har duniya ta kare suna ana magana kansu. To amma dai ƴaƴan shi kenan. To kun ga duk zuriyan Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam. Waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwah, haka nan muka sanya annabtaka cikin zuri'arsa. Shi Annabi Ibrahim ne aka yi masa babbar kyauta, ƴaƴansa suka taso su ne jigajigan duniya. Wal kitab, sannan muka ba su littafi. Kowane annabi bayan nan ana ba shi abin da zai ba mutanensa umarni. Wa atainahu ajrahu fid dunya, sannan muka ba shi sakamakonsa a duniya. Annabi Ibrahim sai da ya gamsu duk wani abu da ake bukata a samu a matsayi na duniya sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi. Sannan wa innahu fil akhirati lamina salihin, lallai tabbas haƙiƙa a lahira ma yana cikin nagartattun bayi, domin ba samun duniya a rasa lahira shine babban abu ba. Idan Allah ya ga dama zai haɗa ma mutum, idan ko bai ma ga dama ba, gara a ce an rasa duniya an samu lahira da a samu duniya ba a samu lahira ba. Amma Annabi Ibrahim an haɗa mashi komi, shi yasa ake jawo hankalin mu akan aqidan nan, wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kuji إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Dan haka wannan shine babbar daraja, ba wanda zai bar wannan aqida ta Annabi Ibrahim ya kibinta sai wanda ya mai da kai shi wawa. Shi Annabi Ibrahim Allah tabaraka wa ta'ala ya zabe shi, kuma aka ce lallai kuma an zabe a nan duniya, sannan kuma a lahira tabbas yana daga cikin nagartattun bayi. Lokacin da Allah ya ce masa ka miƙa wuya, aslim, qala aslamtu li rabbil alamin, yace na miƙa wuya ga ubangijin talikai. Wa wasa biha Ibrahim banihi, haka nan yayi wasiya ga ƴaƴansa, Yaqub ma yayi, yace ya baniya, ya ku ƴaƴana, inna Allah astafa lakumuddin, Allah tabaraka wa ta'ala ya zaba maku addini muslim, fala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yadda ku mutu face kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Saboda haka wannan shine aqida babba wadda mutum zai rike, as-samha al-hanafiyya samha, wadda take ita ce karkata daga ƙarya zuwa ga gaskiya, kuma mai saukin a aikata, mai saukin abi, babu gulu a ciki, babu zurfafawa, babu wuce wuri, kuma mutum ya tsaya daidai inda aka tsaya da shi. In mutum ya wannan ya samu babban matsayi. Sharhul kalimat, fa amana lahu lut, ay lut ya ay amana bi Ibrahim lut, annabi Ibrahim lut ya imani da annabi Ibrahim, wa huwa ibnu akhi Haran, dan uwan annabi Ibrahim ne, Haran ake ce mashi. Walam yu'min min qaumihi siwa, daga cikin mutanensa a wannan lokacin ba wanda ya imani da annabi Ibrahim. Kaga shi ya samu jaraba babba, yayi kira har ya bar garin ba wanda ya bi shi. Lut ne kawai ya yadda ya bi shi. Muhajirun ila rabbi, ay ila haythu a'budu rabbi fala uftanu fi dini, zan koma inda zan bauta ma ubangiji na, ba za a fitine ni a addini na ba. Kun ga shi yasa ya zama shamila wannan. Kaga can ba ta aka yayi hijira daga Makka zuwa Madina ba, ya tashi daga garin su ya tafi Palestine, amma manufan shine zai je inda zai bauta ma Allah babu matsala. To wannan shi yasa tana nan. Wa wahabna lahu ishaqa wa yaqub, haka nan muka yi masa kyauta,
muka bashi dan uwansa wannan ba ƴaƴansa Ishaq da Yaqub ai hajara li ajalina yayi hijira ne saboda Allah fa akramnahu fi dari hijratihi sai muka girmama shi a gidan hijira inda ya hijira fa wahabna lahu dhurriyatan muka bashi zuri'a hum Ishaq al-ibn wa Yaqub al-hafid muka bashi Ishaq shine da wal Yaqub shi ko al-hafid shine jika kenan fi dhurriyyatihi an-nubuwah ay fa kullul anbiya ba'dahu min dhurriyyatihi duk wasu annabawa da aka aiko bayan annabi Ibrahim to daga cikin zuriyarsa ne jikan jika wannan ya haihu wannan ya haihu wannan duk wanda suka zo daga bayan shi to daga zuriyarsa ne wanda suka zo gabaninsa su ne ba 'yan gidan ba amma wanda suka biyo bayan annabi Ibrahim to zuriya gidan ce wa kullul kutubi allati unzilat ba'dahu duk littattafan da aka saukar a bayansa fahiya fi dhurriyyatihi shi ma cikin zuriyarsa aka saukar da su ga wannan daraja ai ta isa wa atainahu ajrahu fid dunya haka muka bashi sakamako ladashi a nan duniya wa zalika birrizqil hasan muka bashi wadata tunda ku duba ai in ba wadata a ce gidan shi baki sun zo yanzu nan aje a yanka masu dan maraki ai alama ce ta wadata nan yanzu sai dai mun da ya kokari kaza ko kazan ma irin mana wayan nan to wannan kaga ai mai karfi kenan wanda zai mai haka nan daga nan kuma ya hado ma da kwalban maltina ko ko ya hado da kwalban maltina da ruwa shine babban karrama bako mu a wurin mu nan to kaga ko duba wancan amma wannan baki na zuwa bai san su ba bai abun nan bai yanzu nan malam ya tafi kawai ya je yanka sa to kai gidan da aka yanka sa ai da gani ka sa akwai alaman wadata ko kuma akwai alaman karamci domin wasu ga shanun daure ba su iyawa ko akwai shanun ba za su iya ba kazan ma ba su iya wasu ko karamci irin na da yanzu da nan ba da kana zuwa ƙauye sai ka rika ba da hakuri kana sauka malam zaka ga in ba kaji a ƙasa tun da sannan ba waya ake ba yanzu nan zaka ga mai gida ya fito ya ce ku je ku kamo kajin can a yanki ma bako yanzu fa hida ne mu kwalban maltina da fiye wata ka gama kai ta zazzare ido to ina to ko kuma ba da tambayar kai yaushe zaka tafi tun ma baka gama zama ba to yanzu ka iso yanzu yaya to amma can baƙi sun zo har ma rashin cin su ne ya damai da ba su ci abinci ba ya ba da abinci ya ce ala ta kuɗi ba su ci abinci ba sai aka ce fa'au jasa minhum khifa sai ya fara jin tsoron su ya za a yi baƙi ba su ji tsoro ba qalu la takhaf suka ce kakka ji tsoro wa basharuhu bi ghulamin alim suka yi mashi mu ba ga aikin da muka zo gama ya gane dai mala'iku ne ga yabo da suka yi masa tun a wurin da aka ce da ya ɗauko abinci ya aje masu ya ce kulu ta'ama bi haqqi ku ci abincin nan da haƙƙin shi jibril ya kalli mika'il ya dawo ya kalle ya ce wa ma haqqu ta'am menene haƙƙin abinci ya ce kulu bismillah ku ci da sunan Allah aka ce daga nan mika'il ya kalli jibril ya kalli mika'il ya ce lalle ba wannan ya cancanci ya zama khalilur rahman ya san Allah to saboda haka an bashi arziki wathana alhasan ga yabo mai kyau duk duniya in an faɗi annabi Ibrahim Allah ya bashi wannan matsayi ala alsinati kafatin nasi akan harshen dukkan mutane min ahlil adyanil ilahiyya duk wasu masu bauta in dai suna jingina ta a cewa Allah suke mawa to ciki suna yaban annabi Ibrahim wa innahu fil akhirati lamina salihin lalle annabi Ibrahim tabbas a lahira yana cikin nagartattun bayi ai huwa ahaduhum ɗaya ne daga cikin nagartattun bayi fa yukramu kama yukramun ana ɗaga shi kamar yadda ake ɗaga su bid darajatil ula da darajoji maɗaukaka wasalihun salihan nan da ake magana hum anbiya'ullahi wa rusulihi wa awliya'uhu wa salihu ibadihi shine ana nufin salihai as-salihuna sune waɗannan hum anbiya'ullah shine annabawan Allah tabaraka wa ta'ala wa rusuluhu da manzanninsa wa awliya'uhu da kuma wato waliyan Allah wanda Allah ya zabe su wa salihu ibadihi da salihan bayi ma'anar ayataini ma'anar waɗannan ayoyi guda biyu masu albarka hadha akhiru qisas Ibrahim al-Khalil wannan shine karshen kissan Annabi Ibrahim a takeice dama aka yi ta fi hada siyaqil karim a wannan jeri mai ban sha'awa mai karamci fa akhbara ta'ala anna Ibrahim ba'da al-jihad at-tawil Allah ya bamu labari Annabi Ibrahim bayan yayi kokari dogon kokari da yayi fi da'awati ila ibadatir rahmanir rahim wajen kira akan abauta ma Allah mai rahma mai jin kai
lam yu'man lahu ay yu'min lahu wa lam yutabi'hu ala al-haqqi, ba wanda ya imani da shi, ba wanda ya bi shi akan gaskiya, alladhi da'a ilaihi, wanda yake kira zuwa gare shi, illa lutun ibnu haran, sai dai lut dan haran akhihi dan uwan shi ne. fa qala ta'ala fa amana lahu lut yayi imani da shi, wa qala ay ibrahim inni muhajirun ila rabbi, zan yi hijira zuwa ga ubangiji na tabaraka wa ta'ala. fataraka bilada qaumihi ay min sawad ay al-iraq wartahala ila ardi sham, dan haka daga nan ya bar garin mutanensa daga wani wuri da ake ce masawa can cikin iraq ne, ya tafi zuwa kasar sham. wa akramahu Allah ta'ala, Allah ya karrama shi jazaa hijratihi ila rabbih azza wa jalla, ta dalilin wannan hijira da yayi ya kyale kowa ya kaurace ma kowa saboda Allah, sai Allah ya karrama shi bima akhbara bihi ta'ala fi hadha siyaq, abinda Allah ya ba mu labari a jerin wannan magana. kafin nan akwai nahar na 1 da na 2. al-muhajira mufa'ala min al-hijra, shine aiki na hijira, alladhi huwa tarku, shine barin abu, kama kana mulaziman lahu, kama yanda ya zama liƙe da wannan, wa harfun ila al-asli fi wa hurrifa fil asli ila al-intiha, aka kai shi karshe aka ce wa hiya huna afadat at-ta'lil, ta nuna dalilin abin da yayi na wannan hijiran, ta yace mutum yayi karshe ya koma yayi abun nan ne, dan an ce wa hurrifa ila al-asli fihi al-intiha, karshen al'amari ya bar abu mutum ya kai kololuwar karshe ya bashi. wa hiya huna afadat at-ta'lil, ita ce nan ta fa'idantar da dalili, ay li ajali rabbi, yayi hijira ne saboda ubangijinsa, is huwa alladhi amarahu biha, domin Allah ne umarce shi hijira min ajali an ya'budahu fi dari hijratihi huwa wa ahlihi, saboda ya samu daman bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala a inda ya hijiran nan da shi da iyalansa gaba daya. saboda haka hijira tana nan irin wannan, ko yanzu mutum ya ga yana zaune inda baya samun daman yin bauta Allah, ko ana takura wajen wannan, to ya samu ya canza wuri, ko kuma ya tafi wurin da zai wannan bauta inda ya fi mashi sauki. min qaryatin ay Kutha, a wani gari ne da ake ce ma Kutha, sunan garin, min sawadil Kufa, can cikin Kufa ne, ay ila Haran, har zuwa wani gari da ake ya tashi daga nan ya koma Haran, wani gari ne a tsakiya, thumma ila Sham, suwa Sham, a hanya ya tsaya a wani gari da ake ce ma Haran. wa ma'ahu ibnu akhihi Lut ay ibnu Tarikh, tare da shi lokacin akwai wani dan uwan shi wanda shi Lut bin Tarikh ake ce mashi, wa imra'atuhu Sarah, da kuma matar shi Sara a wannan lokacin. wa huwa awwalu man hajara fi sabilillah, annabi Ibrahim shine farkon wanda ya taba yin hijira saboda Allah, zauna wani wuri ba a bauta Allah ya bar wurin dan saboda Allah, shine na farko. gabanin shi ba wanda ya taba barin garin su saboda wani dalili, shi kau ya bar garin su saboda Allah. wa awwalu man hajara min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi sabilillah shine Uthman bin Affan ma'a zawjatihi Ruqayya binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila ardil Habasha. a cikin al'umman manzon Allah kuma wanda ya fara yin hijira ya gudu saboda addinin shi dan kada a lalata mai shine Uthman bin Affan, tare da iyalinsa diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ruqayya, shine wanda ya fara zuwa Habasha, ya tafi Habasha a wannan lokacin saboda ya samu ya bauta ma Allah. daga nan tafiya ta faru ta sauran wanda suka biyo, amma dai aka tambayi mutum a duniya gaba ɗaya wanda ya taɓa yin hijira saboda Allah tabaraka wa ta'ala dan bauta Allah shine annabi Ibrahim. al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fara yin hijira ya gudu da addininsa dan ya samu ya bautan Allah tabaraka wa ta'ala yadda ta cancanta shine Uthman bin Affan da iyalinsa Ruqayya binti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. saboda haka waɗannan su ne abin nan, kaga wannan shi kadai ya isa daraja. ya fito wannan shine nahar na 2. wa wahabna lahu Ishaq, haka muka yi masa kyauta muka bashi Ishaq, ai wahabna lahu. akwai nahar hadhihi alhiba kana qablaha hibatu Isma'il, wannan da aka bashi Ishaq din ba Ishaq ne na farko ba, kafin Ishaq Isma'il aka fara bada, domin shi aka fara haihuwa. idh wulida qabla Ishaq alaihi assalam, domin an haifi Isma'il kafin annabi Ishaq alaihi assalatu wassalam. dukkan su ne daraja ce, an dai ƙara gaya mana an mai kyauta. wa Yaqub, sannan wa Yaqub waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab, haka muka bashi Yaqub dan bayan an bada Ishaq wanda Ishaq Yaqub jika ne.
wahabahu ay atahu waladahu ishaq ya bashi dan shi ishaq ibnu sara dan sara ne wa wulida ishaq wa huwa yaqub wa walada ishaq shi kuma ishaq ya haiho wannan ya haiho da wa huwa yaqub wa ja'ala kafatal anbiya min dhurriyyatihi aka sanya dukkan jama'ar annabawa daga cikin zuri'a annabi ibrahim ne wa ja'ala alkitaba fihim aidan aka sanya littafi ma a cikin su fattaurat unzilat ala musa ita at-taura ta sauka ga annabi musa waz-zabur ala daud wal injil ala isa wa hum min dhurriyyati ibrahim dukkan su zuri'a ibrahim ne wannan kuma shine fa yasa ake cewa idan aka ce mutum ya san manzanni sai fa ka san su kamar yadda aka faɗin nan ka san su a dunkule ka san su a rarrabe a rarrabe shine ka san guda 25 din nan 25 din nan biyar din can da aka ware ulul azmi ka san su ka san littafin da aka ba su wannan yana cikin sanin su kawai ka ce akwai annabawa akwai manzanni ba ka san su da irin wannan sanin ba ka san su ba kamar mala'iku ne an ce ka san mala'iku za ka san mala'iku halitta ce ta Allah bayi ne ana ce masu khuddamur rahman Allah shi kadai ya san yawansu suna da yawa sosai Allah shi kadai ya san yawansu amma ka san su da abin da ya kamata su ba maza bane su ba mata bane ba sa cin abinci ba sa bacci ba sa aure sannan ba sa saba ma Allah abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce su yi shi suke yi ba sa saba masa komi suna abin nan dinsa sannan ba mutuwa suke irin yadda mu muke mutuwa ba su lokacin mutuwan su lokaci ɗaya in an so lokacin mutuwan su ba mutuwa suke kamar yadda muke ta mutuwa ba sannan bayan nan a cikinsu akwai ga asalin yadda aka halitta su an halitta su daga haske sannan cikinsu akwai guda 10 waɗanda su ne na kusa wanda ya kamata ka san su ka san aikinsu wannan za ku gan su cikin littattafan abin da in an zo kansu ake magana al-muqarrabun wannan nan su ne guda 10 ka san kowane da aikinsa kowane ga aikin da aka sashi kowane ga aikin da aka sashi wannan dole ne yana cikin rukunan imani ba kawai an ce mutum imani da Allah kawai ce imani da Allah imani da mala'iku ya san akwai mala'iku kawai a wuce ka gama kowane sai an buɗa shi a ciki an ce to ya imani da Allah yake menene kuma in an yi imanin zai warware menene zai sa imanin ya lalace in an yi imani da Allah haka nan imani da mala'iku su wane ne mala'iku yaya suke yaya guda 10 nan su wane ne guda 10 wani aiki suke yi haka duk in ka bi arkanul iman din haka ake so a yi masu sai an tantance su ba kawai a dunkule ba ne shi yasa za ku ga an ce imani da mala'iku sai a ce ijmalan imani da mala'iku tafsilan to za ka san shi ijmalan a dunkule sannan tafsilan ga yadda yake shi kuma wannan dole ne labudda kowa sai ya koyi wannan in ma baka sani baka fara tun yanzu dole ne kamar yadda an ce maka rukunan musulunci ai ba zuwa za ka kawai ka ce rukunan musulunci guda 5 ne shikenan daga nan ka zama musulmi komi kai sai ka zo to rukunan musulunci 5 ne na ɗaya ka ce kalmar shahada me ma'ananta me ita me sharuɗanta me ke rusa ta me in an faɗi ta lalace sannan ka zo sallah in ka ce sallah shikenan ba sai ka koyi sallan ba sallolin guda nawa ne guda kaza ga waɗanda za a yi lokaci kaza ga raka'o'insu ga yadda ake yin su ka san rukunansu ka san sharuɗansu ko jiya nan sai da muka yi magana nan a karatun mata idan dai sallah ce da aka yi maganan cewa a wannan fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat saboda fa sawfa yalqawna ghayyan da aka ce wannan wasu yan baya sun zo aka ce khalfun idan an daura lamun din na aka ce khalfun aka daure ta to an samu wasu watsatsun bayi sun zo wanda ba mutanen kirki ba an faɗi annabawa an faɗi annabi nuhu an faɗi annabi ibrahim aka zo aka faɗi zuriya idris da isma'il da dukkan su aka ambace su aka ce waɗannan su ne jigajigan bayi da suka wuce cikin zuri'an nuhu da zuri'an annabi ibrahim an karanta masu littafin allah sukan faɗi su sujada su fashe da kuka an gama wannan sai aka ce fa khalafa min ba'dihim khalfun sai aka samu wasu yan baya watsatsu wanda suka biyo bayan su adaa'us salat suka tozartar da sallah wattaba'u shahawat suka bi son ransu fa sawfa yalqawna ghayyan waɗannan za su gamu da wani irin masifaffen rami za a sa su wani rami a cikin wutar jahannama wanda wannan ramin an ce Abdullahi dan Abbas ya ce wuta ita kanta akwai ramu a wuta da yawa amma wannan ramin gai to wuta ma na neman Allah ya tsare ta da masifar da ke cikin wannan ramin mutane ne wanda za su zo suna wasa da sallah sai ya ce ba su san rukunanta ba ba su san sharuɗanta ba ba su san rukunanta ba ba su san wajibabbunta ba ba su san sunnoninta ba ba su san abin da ke ɓaci da in ta faru ya ɓaci ba duk wanda yake haka to ya tozartar da sallah ba kawai kin yin sallah kaɗai ne matsala ba
sai in dai an ɗauke ta da muhimmanci to sai ka nemi mene ya ake yi ta kyau, ya ake ta tsayu daidai, ka san sharuɗanta, ka san rukunanta, ka san wajibabbunta, ka san sunnoninta, duka ka sani, ka san menene take ɓaci da shi in ya faru ta ɓaci. Kuna gani yanzu da za mu gwada nan ba za mu kama wani ba, a kulle kofar na ce kowa ba zai fita ba sai ya kawo su, kuna ganin ba za a kama ba? Ko a gwada ku gani? Malam Sani a gwada? A bismillah ko? To shi kenan, to tashi ka fara. Sannan kaji na wasu kenan. Wallahi ba wasa bane abin nan, saboda haka ku dage, kowa ya dage ya sa abin da zai yi. Abubuwa ne za ka iya karanta wani abin da kanka rashin ba abin muhimmanci ne kawai ya sa wani ba za a yi ba. In ko ka san baka sani ba, to ba abun kunya ba ne fa ka dawo ƙasa ka nemo littattafan da aka yi wannan maganan, ko dai ka yi da kanka ko ka samu. Shi ne amfanin makaranta. Duk wanda ya assasa makaranta manufofinta suna da yawa. Idan mutane na haɗuwa da juna suna taruwa, za ka fa'idantu ta hanyar wasu, ta hanyoyi da yawa. Kaga inda gaske kake yi, ka zo ka ji waɗannan abin baka iya ba, sai ka rika zuwa makarantar da wuri. In ka samu wani wanda ya ce da Allah ina so in zo wurinka in mun zo makaranta kafin a fara karatu in karanta littafi kaza a wurinka, dan ni ba a yi shi da ni ba, sai kai ta yi, kayi wannan kayi wannan kayi wannan, sai ka ga duk kafin a ce kwabo ka toshe abin nan ba. Sannan kuma akan faɗi matsaloli na gaba ɗaya wanda wani lokaci wasu sun wuce wurin, amma an dawo ana maimaita su, kana ji kana ji kana ji kana ji. Wani sai ya tambaya, sai a dawo kan wannan matsalolin, ana yi sai kai ta jin duk wasu kafofi. Idan ka toshe sai ga abin nan ya toshe. In kana so ka gane abu da kaɗan kaɗan yana samuwa, ka gwada, ka je ka sa bokiti a ƙarƙashin famfo, ruwa ya rika diga ɗes a ciki. In ya kwana ka zo ka ga ruwan da ke cikin bokitin nan, sai ka yi mamakin kamar ba ta nan ya zo ba. To balle to haka karatu yake. Haka in kana zuwa makaranta, yau ka ji wannan, yau ka ji wannan, gobe ka ji wani ya tambaya a bada ansa, gobe a ji wannan. Idan kai shekaru kana yi, sai ka ga da yawa abin da ya kamata ka san su, ka san su. Amma kai zaman ka haka nan sai dai ka cika kwanta, to za a sha mamaki ko a lahira. Ya fito ko? Saboda haka waɗannan su ne aka yi magana kan su, dole a san su, a san sharuɗan su. Shine ne yake cewa ina ne ma nahar na uku aka bashi wannan hiba. Mu koma can asali. Wa qawlu Ibrahim wa huwa qawlu inni muhajirun ay wasfu shay'in ne, ina ne wasfu ay wasafa rabbahu bil hikmati, ya faɗi bil izzati wal hikma, ya faɗi ya sifanta ubangijinsa tabaraka wa ta'ala da buwaya da hikima. Yace innahu faqala innahu huwal azizul hakim. Allah tabaraka wa ta'ala shine mabuwayi, shine mai hikima. Akwai nahar nan ba na hudu. Hadhihi aljumla waqi'a mawqi'at ta'lil. Wannan ita jumlan ita ma ta tsaya ne a wurin dalili. Limadhmuni jumla inni muhajirun ila rabbi, zan yi hijira zuwa ga ubangijina. Li'anna man kana azizan yutazzu bihi ay ya'tazzu bihi jarahu, domin duk wanda ya zo ya zama mabuwayi, to wanda duk ya kusance shi ai zai rika tunkaho da shi. Wa man kana hakiman la ya'muru bi ghairi ma huwa khairul lil ma'muri al mutamathalu li amrihi, wanda kuma ya zama yana da hikima, to ai kaga ba zai umarni da wani abu mara kyau ba ga wanda ya umarta. Tunda mai hikima ne, duk abin da ya ce a yi kenan akwai fa'ida kan wannan. Ya fito ko? Ai al-ghalib, ai al-qahir, al-hakim. Shi Allah mabuwayi ne, shine al-aziz, al-ghalib, al-qahir, al-hakim, alladhi wada'a kulla shay'in fi mawdi'ihi, wanda ya sanya kowane abu a wurinsa. Wa dalailul izzati an anja Ibrahim min aidi zalama at-tughat, alaman da zaka gane Allah mabuwayi ne. Ai mun ganshi a baya, ya tserar da annabi Ibrahim daga hannun waɗannan azzalumai. Sun sa shi a wuta, an jefa wutar da aka kasa zuwa kusa da ita, sai gashi ya fito ko rigar shi bata kone ba, sai abin da aka daure. Ai da gani sun san wannan wanda ake bin nan ya cancanci a bi shi. Wa min mazahiril hikma, yana daga cikin alaman hikima kuma an naqalahu min ardil la khaira fiha ila ardin kulliha khair. Wato ya ɗauke shi daga cikin alaman hikiman Allah, ya ɗauke annabi Ibrahim daga wata ƙasa wadda babu alkhairi a ciki, ya ɗaukai ya kai shi a wata ƙasa wadda take duk ko ina alkhairi ne, ita ce biladi sha. Wa karamahu fiha bima dhukira fihi, aka karrama shi a ciki da abin da aka ambata fi qawlihi wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba wa ja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab. Abin nan tabaraka wa ta'ala yace muka daga shi,
muka yi masa kyauta muka bashi Ishaq da Yaqub muka sanya cikin zuri'arsa kuma dukkan annabawa daga nan suke da littattafai duka da aka bayar wa qawluhu ta'ala wa atainahu ay ajrahu fid dunya haka muka bashi ladashi a wato a duniya can akwai inda na dan tsallake kadan bayan mun faɗi wajen littattafai da aka bayar shine aka ce wal qur'an unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa huwa min dhurriyyati isma'il ibn ibrahim shine wannan ko shi ma qur'ani ga an faɗi wancan at-taura injil ga wanda aka bayar sannan kuma ga nan wurin wannan annabi qur'ani kuma aka ba manzon Allah shine kuma mafificin littafi kuma cikin zuriyarsa ne shi ma ya fito ko wa qawluhu ta'ala wa atainahu ajrahu fid dunya haka muka bashi sakamako ai haythu razaqahu atyabul arzaq fid dunya aka bashi fi dari hijratihi aka azurta shi da mafificin abinci a inda ya hijira wa razaqahu thana alhasan sannan ya azurta shi da yabo mai kyau min kulli ahli al-adyan al-ilahiyya dukkan addinai wanda suke cewa Allah suke bauta suna yabon shi kal yahudiyya wan nasraniyya kaman yahudanci da kiristanci wal islam wa huwa khatamul adyan musulunci shine karshen addini ba wani addini wannan bayan musulunci inna ad-dina inda Allahil islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin saboda haka shine karshe shi za a rike hadha fi dunya anan duniya an mai wannan amma fil akhirah amma a lahira fa innahu minas salihin yana daga cikin nagartattun bayi zawi darajatil ula wal manazilil aliya wal mawakib nabawiyya ayda annabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin a lahira kuma yana matsayi kololuwa darajatil ula yana can sama wal manazilil aliya da masauki wanda za a bashi aljannan annabi Ibrahim babba ce fi mawakibin nabiyyin a cikin tawagar annabawa duk in an hada annabawa waɗannan suna cikin jigajigai wasiddiqina washuhada'i wasalihin muna roƙon Allah ka hada mu da su ya Allah ba dan halin mu ba waɗannan su ne ayoyi hidayatul ayataini abinda zamu koya na tarbiyya cikin waɗannan ayoyi guda biyu masu albarka na farko shine bayanu hasilatu da'awati Ibrahim kaza sana cewa wannan bayani akan kiran annabi Ibrahim ya ɗauki wasu shekaru yana ta yi an yi su sosai wa annaha kanat imanun wahidun wato amma ba wanda ya bi sai imani guda ɗaya mutum ɗaya ne kawai ya bi wa huwa lutun alaihi salam fi hadha tasliya lirrasulil karim sallallahu alaihi wasallam wannan an yi ne dan a gaya manzon Allah yanzu koda kana shan wahala a makka ko an ce kai hijira ma ka ban makka ka koma madina ba kai ne farko ba wanda yake daga cikin jigajigan shi ma ya taɓa yin hijira ya bar garin su shi kadai ma shi ya tafi kai ko gashi nan kun tafi da sayyidina abubakar yadda ya tafi da sayyidina abubakar haka annabi shi ma ya tafi da lut gara ma shi can kuma da matar shi amma annabi su biyu ma suka tafi daga shi sai sayyidina abubakar shi ko wannan annabi ibrahim da lut da matar shi sara shi ma su kadai suka bar garin suka tafi suka yi hijira wannan mata wannan dan uwa shi kuma wannan ba abun nan ga annabi ga abokin tafiyar shi ga abokin da suka taso tare suka yi hijira to ana hankurtar da annabi kada wannan ya dame ka idan an yi gashi na namba wani namba to nan har sai an yi bayani kai wanda za a bata lokaci dan ban wannan da biyu wannan uku wannan mata da abokin tafiya can kuma da aboki kadai babu nan ban ta karu daya da uku na idan ta karu to ta karu ta bambanta nan amma dai ana ba annabin hakuri ne kakka damu in dan ganin kayi hijira ba kai ka fara hijira ba aka kore ka daga garin ku saboda addini in dan ka tafi yanzu da kai da sayyidina Abubakar kwatankwacin irin shi akai annabi Ibrahim da ya tafi ba kowa shi bambancin shi ya taho da matar shi kai kuma da abun nan ba shine kawai bambanci shi ma annabi ba da Allah ya kaddara Khadija ta bar duniya ba kafin hijira ai ka gada da ita ko to amma ita sai Allah ya kaddara ita a Makka za ta mutu kuma ma dalilin wannan din ya karasa tsangwaman ta yi amma kuma duk da haka Allah bai kyale shi ba da aka zo Khadija ta bar duniya ta yi wafat ga wannan baffansa yayi aka tsangwamai ya damu ya shiga cikin kunci ga rasuwar iyali ga rasuwar wanda yake ganin dan uwansa na baba mai taimakonsa kafirai suka kara sako matan shi suka ce a kara sako matan shi ma daga gidan aure dan matsala ta kara yawa ƴaƴan shi nake so in ci yawa ƴaƴan shi a sako ƴaƴan shi daga gidan aure matsala ta kara karuwa
Allah ya ce kai ba wannan na ba abin da ya kamata in mai bari in ɗauko shi ya zo kusa da ni, ya zo sama saboda ya ga abin mamaki, a nuna mai aljanna ma, a nuna mai wuta, a nuna mai matsayinsa, a nuna mai matsayin wasu daga cikin al'ummansa, a nuna mai gidan. Wannan zai mantar da shi duk wata masifa ko kyalewar da mutane suka mai ba zai damai ba, dan ya zo ya ga inda zai dawo aljanna. Dan haccan cewa a bari ya gwada ma ya shiga, ka ce za ka dai dawo amma sai ka mutu. To daga nan mutuwa ta damai, daga nan tsangwaman wani ta damai, wanda ya je wancan wurin ba Jibrilu kan shi da ya tafi aka je saman 7 cewa nan aka ce mu tsaya, kai ka wuce sai ka dawo za ka same ni nan inda za ka je din nan. Halitta ba wanda ya taba zuwa wurin sai kai, ba wanda ya taba wuce nan tun da Allah ya halitta duniya, ba wanda ya taba wuce wannan matsayin da ka ga na tsaya. Ni ma nan aka tsaida ne, ban taba wuce nan ba, kuma shine shugaban mala'iku. Ya ce kai kadai ne Allah ya yarda da kai za ka wuce wannan wurin, don haka ni ba ni iya wuce nan, sai dai ka tafi sai ka dawo ka tadda ni nan ina jiran ka. Wannan an mai haka aka ce don a mantar da shi duk wani abu na duniya da wani abu zai taso mai na damuwa, fitina, to ya je ya ga abin da za a bashi wanda ya fi wannan matsayi. Akwai wani abu bayan wannan? To saboda haka an mai wannan don takrima. Kakka je ka faɗi wani wuri su tare ka su ce ina kuma ka samu wannan. Ka duba cikin Hadal Habib na Sheikh Al-Jazairi rahimahullahu ta'ala, zaka ga yayi bayanin cikin hikiman da ta sa aka yi manzon Allah Isra'i da Mi'raji shine wannan fitinan da aka damai a doron duniya, to bari a dauke shi daga duniyan kwata-kwata ya tafi can sama ya je ga abun mamaki, a hankurtar da shi ya dawo dan saboda ya manta da duk wani abu da za a yi masa. Na biyu, bayanu ikramillahi ta'ala liman yuhajiru ilaihi wa yatruku ahlahu wa darahu, bayani akan yanda Allah ke karrama duk wanda ya hijira saboda Allah, ya tafi ya bar iyalinsa ya bar dukiyarsa, to Allah ba zai kyale shi ba. Mun gani a Suhaibur Rumi, mun gani a Uthman bin wannan Abdurrahman bin Auf, dukkan su da suka yi hijira ba abin da suka tafi da shi, dukiyarsu ga kuma Mus'ab bin Umair yadda Allah ya daga su ya ba su shahada da abin nan din su. Dan haka duk wanda ya abu saboda Allah, man kana lillahi kama yurid kana Allahu lahu kama yurid. Duk wanda ya ma Allah yadda yake so, to shi ma Allah zai masa yadda yake so. Sannan bayanu ma akrama Allah ta'ala bihi Ibrahim, bayani akan abinda Allah ya karrama annabi Ibrahim da shi min khairid dunya wal akhirah, na alkhairin duniya da lahira. Wannan jazaa sabrihi ala da'watillahi ta'ala, wannan sakamakon kiran da yayi ne akan kira zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين قال رب انصرني على القوم المفسدين. Bayan an gama magana, dama can gurin da ya sharhi ya ce wannan shine karshen kissa annabi Ibrahim, to amma kuma kissan tana da alaka, domin lokacin da annabi Ibrahim ya fita daga cikin garin su Iraq, lokacin nan ba wanda ya bi shi kamar yadda muka bayani sai dan uwan Lut. Idan mutum ya yi alkhairi, sakamako Allah zai biya shi wannan alkhairin nan, komin kankanta alkhairin, balle wanda ya babba. Kun ga lokacin da Lut ya bi annabi Ibrahim, ya bi shi ne a matsayin wanda yake dan uwan shi, ya yi imani da shi, amma ba a matsayin zai ci gashin kansa ba ko. Amma yanzu da suka tafi can, saboda kirkin nan da ya yi, sai shi ma Allah ya aiko shi ya zama manzo, aka tura shi wani garin, aka ce kai kuma je ka wani garin, tunda ka biyo mafificin halittar nan mai daraja, a matsayin kai ne na farko wanda ya imani da shi tare da shi, ba sakamako banda a baka matsayi kwatankwacin irin nasu, kai ma Allah ya daga ka. Sai aka ware mashi nashi garin, shi ma aka turo shi ya zama manzo. Kun gani sakamakon alkhairi ko. Walutan, ka ambaci kissan shi ma annabi Lut, idh qala liqaumihi, yayin da ya ce ma mutanansa innakum lata'tuna alfahisha,
mutanen nan mabannata ne, aka ce je masu gargadi. Ba gari ɗaya bane, yana da nisa kamar yadda za ku gani tsakanin da annabi Ibrahim yake da shi kuma inda ya koma. Kuna zoma wata irin alfasha ta zina, lalata, banna iri ga ta nan kamar yadda za ku gani cikin sharhi. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. A zamani tun da aka yi duniya ba a taɓa samun wanda ya riga ku akan wannan banna ba. Bannan nan ta ku mai muni ce. Innakum lata'tuna rijal, ku daga cikin bannar da kuke yi a ɗabi'a an san namiji zai so ɗiya mace ne ta ɗebe mai kewa, ko kuma ɗiya mace namiji ya ɗebe mata kewa. Wannan shine ɗabi'a, kuma shine ma ɗabi'an da mutane yanzu suka dawo suka canza ta. Wata ko wani ya kai munzilin da yana neman wanda za ta rika ɗebe mai kewa, wai sai iyayen shi su ce bai isa ba, shi kuma ya san ya isa. To daga nan sai nuna maku ya isan a fili. Da yawa nan za ku ga matasa na kawo ƙara, mutum ya to mu kuma ba alƙalai ba ne. Mutum yana da ɗan jarinsa, yana da ƴan wadatarsa, yana ɗan samu, yana wani ma ya ɗan sai ɗan mashin ɗin shi, ko wani har ya kai ga yana da ƴan motar shi, yana tuka abinsa, yana rufe asiri, yana sutura shi, da ka gan shi za ka gan shi gwargwadon hali cikin natsuwar shi cikin abin nan. Daga nan sai ya ce shi yanzu yana so shi ma ya samu wanda za ta ɗebe mai kewa, ya auro wanda zai zauna. Bai ce sai an mai wani abu ba, shi iyayen shi su sa albarka, su ba shi izini yayi, sai su ce tun yanzu kai guda nawa kake duka guda nawa kake. To me yasa baka ce duka guda nawa yake ba da ya fara nemo kuɗi? Yana samu yan kuɗin shi, yana rike ɗan abin shi, yazo ya ce yana so ya aure, yana so ya samu tsare mutuncin shi. So kake yanzu da sai yake samu kuɗin nan sai ya fara ɓanna? Sai a ce wai bai isa ba. Mutum daga ranar da ya balaga, ko mutum bai balaga ba a shari'a yana iya yin aure da namijin da macen. Da can lokacin da muke 'yan gata, iyayen ba sa bari mutum ma ya balaga, da ya fara ɗagawa za su yi mai aure, su kama mai ɗiya a can gidan, in lokaci kaɗan ya yi kawai a aure. A gidansu zai ga ana gina ɗaki bai san ko nawa ne ba sai an gama. Babban wansu da shi kawai baban ke magana, ko ba ka bane? Babban wa na gida shi baban zai kira ya ce can wurin ka san cewa na yi mashi mata a can gidan, ko ya ce ai ban sani ba baba. Ya ce to ina gaya ma yau ka ji na yi mai mata a can gidan, kuma har na ce ya je ya ganta. Mun gama magana da baban, na aka je kacan da kai da sauran yan uwanka a gina mai daki a can wajen, a sa a can gefen. Radda wani ma ya taso a mai a can, radda wani ma ya taso a mai a can. Kai ne babba ko ba ne nan, na gaya ma. Haka ne ko? To yanzu fa ka gaya ma banza yanzu dan ka faɗi wannan. To haka za a zo ya ga ana ɗakin nan ba ruwan shi, ba kwaban shi, bai sanya aka yi ba, kawai ya ga ana ɗaki. In ya ga dama ya tambaye su ma su ce na ruwanka, ko su ce je ka tambayi baba. Shi kuma ya je tambayi baban wannan magana a lokacin zai iya? Ba zai yi ba. Ita kallo ya ce auto bari ma kawai na ga yadda za a yi. Yana ganin yadda za a yi din nan. Ta rana kawai zo ya ce kai gobe da wa ɗaura aure, a ce je ka ɗauko abun nan, je ka an so ma har riga bai ma san an so ba. Je ka ɗau ga riga can ga komi na ita ce ta bikin ka, sati mai zuwa aka ce za a ɗaura auren nan, kawai an gama. Shikenan. Dan ƙarami ne shi. Wani ma guduwa yake, wani yadda ake kai amarya sai an kai shi ɗakin, wani ana kai shi zai fita falla da gudu shi ma sosai. Ba ka wani malam Sani? Wani har sai an kama shi an ɗaure rigai da ta amarya don kada ya gudu, ita kar ta gudu shi kada ya gudu, dole a ɗaure su a cikin ɗakin na ɗaure shi da shidiri a riƙe, yana dan Allah nan za ku bani, suna nan za mu baka, ka zama an goce, inna lillahi dan Allah ku jira ni. A ce wallahi sai an bar shi cikin ɗaki, yana ja ana ja a ja a tura kofa datse shi a cikin ɗakin nan. Ce wallahi idan zaka zauna su gudu su bashi. In ko ya kwana ɗakin nan shi kuma da daddare da safe gidan nan a gane nan ɗakin ya kwana, wallahi kafin kowa ya tashi ya fita ya gudu daga wannan ɗakin. Amma yanzu amaryan ma ta kai kanta a nan garin, da amarya ta ga dare yayi ba shirya ba ta wuce daga can kawai. Aka je reception aka ce an je a ɗauko amarya, a je da Allah ɗauko amaren nan a zo a sauri a kai su. Aka ce ina, amarya ta riga ta kai kanta ta wuce daga can. Kawai ta ga dare ya yi, ta ce dare fa ya yi fa, su kada bata masu lokaci, mu wuce daga nan. Malama ta ce sun kai wata birnin Gwari, ita amarya ta ga alaman tsofaffi fa nan za su kwana. Ta ce a'a umma, na ga fa alaman kamar nan za ku kwana. Ta ce mana ba sai an yi buɗe kai ba. Ta ce kai an buɗe, ni da Allah ku tafi gida. An riga an buɗe kai kawai, wai su tafi, sai dai su tafi gidan babanta su kwana, amma wallahi su ita gaskiya ba za ku kwana nan gidan ba. To ba a yi buɗe kai ba. Ta ce ai kai a buɗe yake, an gama buɗe kai, ita kawai a tafi a basu. To kuma sai ku ce ba su isa aure ba haka?
ita mace har za ta kai ga ta gaya babanta ko ta gaya mamanta ta ce mama ni fa aure nike so, wai sannan sai a zo a gaya baban saboda shi ya zama satahi kawai bai da hankali bai da tunani, wai sai ya ce wai mai ta rasa a gidan. Me ya haɗa maganan tana son aure da mai ta rasa? Abinda take so in an yi auren shi zai mata shi? To ta gaya masa ta ce tana son aure. In mace ta ce tana son aure sai ta zo ta yi maka dogon bayani ta ce gashi ta ce tana son aure, ta gaya ma mahaifiyarta, aka zo a gaya mai tana son aure, ya ce mai ta rasa? Sannan sallah dai ana yi mata, kayan azumi an mata, katifa maran nan sabuwa, ɗaki ita kadai an sai mata fanka, a duk wannan ne take so? Mutum ɗan adam yana da buƙatar mai ɗebe mai kewa, ita ma 'yar adam tana da buƙatar, haka aka yi halittar nan. Amma su waɗannan mutanen gaba ɗaya sai suka canza wannan ɗabi'a, suka mai da neman biyan bukata ga maza da maza, mata da mata. Ba sun juya ɗabi'a ba? In yanzu ka juya ɗabi'a ko ba da haka ba, mutumin da ya isa aure namiji ne ya gaya ma yana da sha'awar aure, ko mace ta ce tana da sha'awar aure, duk abin da za ka yi masa a matsayin ka ce kai tare wannan tunanin ba kai mai maganin abin da ke damun shi ba. Kamar mutum ne ya ce maka yana jin yunwa, in ya tashi zai faɗi, sai kai kuma ka ce mai bari ka kunna mai TV ya kalla, ko bari ka bashi jarida ya karanta, kai mai maganin yunwa? To yunwa ba ɗabi'a ba ce, gariza ce insaniya. To haka sha'awa ta tsakanin namiji da mace gariza ce insaniya, haka Allah ya yi mu. Yadda ba ka iya raba mutum ka ce akwai ci gaban da zai daina shan ruwa ya daina cin abinci, haka ba ci gaban da za ka cire ma namiji wannan ɗabi'an ta ya so mace, ita ma mace ka cire mata ɗabi'an ta so namiji. Kawai ana bi ne a tsarin shari'a mu ka tsara mana, kada wannan sha'awan ta sa mutum ya tsallaka iyaka ya je yadda ya ga dama. In an tashi mace ta kai munzuli ai mata aure, namiji ya kai munzuli ai mai aure, shi kenan. Ko kuma a bashi yayi, tunda da kuɗin shi ma yana so yayi, sai a hana shi da kuɗin shi. Wani zai ce zai je aikin haji, sai baban ya hana, ya ce dan jarin naka zaka kwashe ka tafi aikin haji, ina ruwanka? Har yana da halin da zai biya aikin Makka ya je ya ibada, ɗaya daga cikin rukunan musulunci ne fa guda 5, ya ce zai yi, sai ka hana? Ba daidai ba ne, ba hakkin iyaye ba ne su shiga cikin irin wannan abin su hana mutum yi, ba yana da hali. To amma za ka ga ana ta fama, mutum ɗan shi wani ya kai wajen shekara 40. Nan na gaya maku ran na can da mai ta karatun na a nan Gondosa na tashi ina magana, wani matashi ya tashi ya ce a bashi abin nan zai magana, ya ce yana ganin duk wanda suke sabbaba masifan lalacewar tarbiyya ba kamar iyaye. Saboda yara ne maza a cikin gida, mutum yana da gidaje, yana da motoci, yana da wadata, amma sun yi makarantar, sun gama jami'a, sun yi NYSC, sun gama, ba su da aiki, kuma ba ya taimake su su samu wani abun yi su kuma aure yaƙi. In ya ɗau mota ɗaya cikin motocin shi ya saida za ta isa duk wannan matsalolin, amma sun yi. To ba so ke lalace ba? Kai kana so ɗanka ya lalace? Zuri'a ka ta lalace? Mutum yana so ne fa ya tashi ya girma shi ma ya zuri'a, shi ma da yadda kai ma aka yi maka ka taso ka haihu, ka samu zuri'a ka ga zuri'a ka ji daɗi. A nan na gaya maku na ce wani mutum ya ce ba zai manta masifar da ya shiga ciki ba, saboda yana da ɗiya mace ta taso ta ce tana son aure, ta gama makaranta secondary school, ya ce ba yanzu ba sai ta je jami'a, ta je jami'a ta ƙara yau magana aure, ya ce ba yanzu ba sai ta gama makaranta, ta gama makaranta ta yi NYSC, ta ƙara kawo magana aure, ya ce sai ta samu aiki, kuma shi ma aikin sai ta samu aiki lucrative wanda zai hana a yi mata wulaƙanci wata rana. Ta daɗe ta samu aiki, to yanzu ta samu aiki. Amma fa duk wanda ya zo neman aurenta in ya tambaye ta shekarunta, ta ce shekarar ta 30 da kaza, ta kusa 40 saura kiris, in ya tafi bai dawowa, sai auna shekara 40, to ya zaka da ya shekara 40? Yanzu yaran nan na yanzu wadda ta shekara 40 ba wata ba ta fi maman girma ba, wata fa tana tafiya ka tana rakokop yanzu kai ya shekara 40 ta yi tsalle. Kai da ake so ka samu wadda za ta yi tsalle ta falla da gudu, in ka ce a ɗauko ma wani abu ka ga kiw kawai ta ɗauko, sai ka ɗauki wadda in ta tafi daga nan kamar ta tafi jaji, tana tafiya da ƙyar da ƙyar. Nan na aka yi magana nan, wata ta ce wata kwanan nan wajen su shekarar ta 55 sannan ta samu ta yi aure. To shekara 55 ɗan shekara nawa zai aure ta? Yanzu nan akwai wanda zai yadda nan cikin kananka ko ɗanka yana da shekara 30 ya gama makaranta yanzu nan ya ɗauko ya shekara 55 ya ce zai aura ka yadda? Sai da in yaƙi. Shekara 55, mace ta kai shekara 55. A ka'idar da muka karanta ne nan a littafin Salihu Uthaymin, wadda ta kai shekara 50 ma daga 50 ta wuce shekarun haihuwa, ta wuce shekarun abun nan, duka gaba ɗaya ta zama anisa.
saboda haka ana tsammanin ta gama, duk da ƙarshe ce wasu malaman sun ce bi'a ce, amma 55 a ce ka auro ta kuma ta haihu za a iya samu, amma abinda za ta haihu ma sai ta haihu maka kaman kadangare dan mutsul, ƙarshen ta bai ma da isassan lafiya, ko kuma wajen haihuwa ai ta fama saboda ba za ta iya nishi ba, ta riga ta kwarar, ta riga ta saki ko ina na ta ya saki kaman tsohuwar mota, ta dai ta samu tsoho daidai da ita. Amma yaro ya auri ya shekara 55, to yadda ka san ka bashi tsohuwar mota kuma ka aikai wani gari yayi gudu da kaga yadda zai gajajjala motar nan, ba zai bai dace ba, ba daidai bane, abin ba daidai bane. Kowane abu akwai gaya shi. Kuma mace a ka'idar littattafan tarbiyya za ku gani idan ta kai komin muninta a lokacin da take shekara 10 ta kai 20, 21, 22, 20 za a fitan mata da duk wani abu da ake bukata na halitta, komin muninta wani sai ya ga kyanta a wannan lokacin. Amma in ta wuce waɗannan shekarun ta fara ta cike 30, ta fara ba 30 din nan baya, wallahi daga nan duk zubewa za ta fara yi, daga nan kawai za ta fara duk wani abin da ake gani yana ba da sha'ana ta zai fara lalacewa. Wannan baiwa Allah da ta zo ta ga shekarunta shekara 40, duk wanda ya zo ya ce shekarunta kusan 40 ya tafi bai dawowa, ranar ta fara rashin lafiya ya haɗu. Kasan irin wannan lafiyan dole ga na jiki ga psychological, a kwakwalwa a tunani ba lafiya, a jiki ba lafiya. Ta kwanta asibiti, ciwo yayi ciwo, ran nan baban ya zo gaishe ta, sai ta ce matso zan yi adda ba zan matso ka ce amin. Ya matso, ta dinga adda, ta juyo ta dinga adda yana amin yana shafawa, tana amin tana adda yana shafawa. Sai da ta gama ta juya, sai ta juyo ta kalle ta ce wai ka san addan da nayi? Ya ce ina fa na sani, ban san abin da kika roƙa ba. Ta ce na roƙi Allah ne cewa yadda ka hana ni in yi aure, ni ma in ji daɗin aure, a ɗebe man kewa irin ta aure, wanda in Allah ya da ya so ni ma in samu zuriyata, in samu ɗa ko ɗiya, wanda ko ba na nan ni ma za a riƙa tunawa da ni saboda shi. Yadda ka hana ni wannan jin daɗin, ni ma na roƙi Allah kada ya bari ka ji daɗin aljanna. Kuma ka ce amin. Kawai ya bada haƙuri, ta juya kawai ta kalli bango, da ya juyo ta mutu. To shine yace bai manta da wannan. To kuma ko mun manta mai wannan bakin cikin addu'a bai, kuma ta ce amin, ko kalli abin. To haka da yawa za ku gani mata yau suna nan cikin gidajen iyayensu, amma suna cikin wannan masifar kuncin, an ƙi yadda ma a gane menene matsalarsu. Haka kuma mazan su ma an ƙi yadda ma a saurare su ma a san me ma matsalar su ma, an bar su kawai suna nan zube. Da haka suna jin haushin baban, Allah suke baban ya mutu. In wani abu ya gitta su ce da mun so da ya ma wuce. In wani abu ya faru kawai gudun su yanzu ya mutu su gaji kuɗin su, saboda waɗannan bukatun nasu da ba sa samu, yanzu su samu kuɗi na banza su biya waɗannan bukatun. Mazan na son haka, matan na son haka, suna nan a cikin gidaje rututu. Ka ji yan mata suna cewa wai suna son aure, babansu ne hana su aure. Akan me? In ma ba za ka ba su komi ba, kai nan jiya wata yarinya nan aka rubuto man takarda ga alaran mana, ta ce su suna so su yi aure amma mijin baya da shi, babu, wai yanzu ya halatta su yi aure ba sadakin ma, kawai ita kawai ta yadda su yi aure, ita ta yadda kawai a aure ta, kawai tana son shi yana son ta, amma sun rasa yadda za su yi. Saboda haka su yanzu sun amince ma za su yi auren ko ba komi kawai su yi auren. Na ce a gaskiya ba aure sai da sadaki, amma inda gaske suke yi to su zo, ni bayan abin nan a zo a saman ni zan biya mafi karancin sadaki ma, zan biya 30,000 in kara da 20 ma, in ba su 50,000 a matsayin ma ni in biya sadakin ai auren, amma zan zo in hira da shi in ji cewa zai nemi wata sana'ar da zai dan rika rike matan, kada kuma ya rike mata ita bara. Da na yi maganan nan wata ta ce ita hajiya Fatima ta ce ita a abin nan za ta ma ba da gudunmawan zannuwa. Nan wata malama Rabia nan, dama na san ta ita tana koyi, na ce ta yi magana, na ce na san ki mi zaki, ta ce za ta ba da buhun shinkafa. In dai sun zo za a auren nan, ga mai zane, ga mai shinkafa, ga mai turaren wuta, menene ɗayan ma wanda aka ce yawwa ga mai hijabi, wata kuma tana da hijab, ta ce ita kuma za ta kawo hijabai. To mun gama yanzu, mun zama iyayen amarya da ango. In sun zo kuma za mu yi bi idinillah, za mu yi da dai a basu su ci gaba da barna, domin wanda suka yadda da haka, idan aka nuna ba za a yi haka nan ba, to daga nan kuma sai dai su yi ɗayan, tunda ta yadda ya yadda, har a yi ma ba sadaki, ita ta yadda a yi auren saboda suna son juna, sun rasa yadda za su.
na ce to ba aure sai da saki, ta haka an zo ni insha Allah zan biya wannan ga mai zane, ga mai turaren wuta, ga mai hijabi, ga mai buhun shinkafa, gara amarya ta ka ba to ga mai dan kunna kun ji an ƙara samu, ga mai dan kunna na mai katifa, barakallahu fi, kun ji an samu katifa ko ya salam. to da haka kawai sai dai su zo aure ya gamu, ga mai katifa sai masu katifa, Allahu ya barik fiku, ko ba su zo ba Allah ya gani, balle ma karshen tunda dai suka zo suka yi magana za su zo, kuma in sun zo insha Allah za a yi masu a samu a taimake su. ai kaga wannan yana daga cikin fitar da musulmi daga cikin damuwa. to haka to yanzu wannan kaga fa wanda suka yi magana kenan, wanda suka kasa magana suka rasa yadda za su yi suna da yawa, kuma ga iyayensu ga ƴan uwansu suna da yadda za su taimake su. ku kalli irin waɗannan abubuwa ya jama'a, kuma abun nan bai taka kara karya ba. idan an yi wani yana da abin da zai yi, wani yana da abin da, amma kuɗin nan su haɗu. lokacin da aka yi maganan yanda mutum yake abin nan cewa aka yi da aka ce kamar yanda mutum yake tanadan, sai wasu suka ce kamar yanda yake tanajin sadaki. matashi a lokacin da yake so ya haɗa sadaki, a lokacin nan hankalin shi duk in ya kai ina ya tashi saboda sadaki. an ji an yi magana. to da haka waɗannan mutane sai suka canza ma ɗabi'a su, duk ɗabi'ar da ake bi suka lalata ta. kuma mu ma yanzu an bi za ku kalla, bari ku gani cikin karatun za ku ga yadda dalilin abubuwa suka lalace. wa taqta'una as-sabil, sannan bayan haka nan kuna yanke hanya, kuna tare hanya. wa ta'tuna fi nahdikumul munkar, duk inda aka zo in an zo wurin hira inda suke zama to za a tarar da suna mummunan aiki, banna suke yi a wuraren zama. وما كان جواب قومه با abinda mutanansa suka ce illa an qalu utina bi azabillahi in kunta min as-sadiqin, ba wani abu da suka ce na abu sai suka ce ka zo mana da azaba Allah idan dai da gaske kake kana cikin masu gaskiya. ba ka ce in ana yin wannan akwai abin da zai faru ba, ka ce abin da zai faru ya zo. qala rabbin surni ala al-qaumil mufsidin, yace Allah ka taimake ni akan mutane mabannatan mutane ba a son zama da su. sharhul kalimat wa lutan id qala liqaumihi ay udhkur ka ambata idh qala lut ibn haran liqaumihi ahlu sadum, lokacin da shi lut bin haran yayi ma mutanansa magana, wato mutanen sadum. shi sadum shine babban birnin, akwai wani ma'amura, akwai wani wane ne, duk sauran garuruwa biyar ne manya-manyan garin, amma sadum nan ne garin da yake shine asalin babban garin. akwai manyan garuruwan da ke kewaye da shi, domin an ce manyan garuruwan guda biyar ne wanda aka halaka su tare, amma babban garin shine sadum. innakum lata'tuna al-fahisha, yace kuna zuwa alfasha, mummunan hali, ay al-khasla al-qabiha, khasla qabiha, hali ne dabi'a ce mara kyau. wa hiya ityanu adh-dhukrani min fi adbarihim, shine bin maza da suke wannan fahisha lutiya wadda ake cewa. ma sabaqakum biha min ahadin, ay wannan abun ba san shi ba gabanin ku, ay lam ta'rifu al-bashariyya, yan adam gaba daya gabanin lut ba su san wannan ba. itiyana dhukuran fi adbarihim, azuma maza ta baya, wannan nan ba san wannan ba. kuma har yanzu ma za mu gani can kamar da muka karanta cikin adda waddawa aka ce al'umma annabi kwata annabi bai ga wannan bannan ba, daga bayan shi ta faru. dalilin haka aka ce ko in an je lahira ma a cikin al'umma annabi ba inda za a azabtar da masu luwaɗi, sai an kwashe su an kai su cikin al'ummar lut tukuna, dan can ne rijiyoyin narkon masifa take inda waɗanda suka yi aikin. amma al'umma annabi ba wurin azaban masu luwaɗi. Allah ka tsare mu. to da haka waɗannan su ne abin nan ɗinsu. wa taqta'una sabil, sannan kuma kuna yanke hanya bi itida'ikum, da ketare iyaka alal marra fi sabil, duk wanda za su wuce akan hanya sai su tare su. famtana an-nas min al-mururi khawfan minkum, mutane sun daina bin hanyoyi saboda tsoron ku. wa ta'tuna fi nadikumul munkara, sannan an zo wajen zama kuma ai majalisi ahadithukum, inda kuke hirama. ta'tunal munkara, kuna zuwa da aiki wanda ba san shi ba, kaddurat, kaman tusa, sai kawai su dinga barka tusa, ba sa boye tusa. su mutane ne marasa mutunci, ba su da kunya, dan haka a fili suke tusa, wannan ya ce bur, wannan ya ce bur, wannan ya ce bur, wannan ya ce bur, haka suke a wurin zaman su, ba sa boye tusa, haka suke yi. wa halil izar, sannan kuma su balle maballi bude, wannan da kake ganin matasa su bude maballi kirji, yaro mutum ya rika yawo yana bude kirji yana wani abun nan, ko mata, duka ba ɗabi'an bayan Allah na kirki bane, ɗabi'an mutanen banza ne. sannan bayan haka nan wal fahisha, sannan ga wannan luwati. wasu suka ce haddasa wando, a can cikin kitabul kaba'ir in kaka diba za ka gani ƙari, aske kai gefe,
yawo ana fito a sa yatsu a baki a rika fife ana wannan fiton da tafi da yawo da wando rabin duwa wanda suke ce ma as down da irin wannan duka ɗabi'an da aske rabin gashi a aske nan gashi nan yayi sun tuntum duka waɗannan ba mutanen arziki a duniya ba taɓa ganin tsinannu masu yin haka ba sai lokacin mutanen Lot da haka masu kwaikwayon su yanzu su san abin da suke kwaikwayo yawo da wando akan rabin duwawu wani kaga ga dan fan din shi nan wani har duwawun sai an zo sallah kullum kowace sallah duk ke ta ja yana kokari ya rufe ya bar duwawu waje ga gashi tim ya aske gefe ga yawo ba maballi ga irin wannan ga fito ga tafi duka waɗannan mutanen Lot to sa takalmi rabin hadda takalmi rabin kafa ma ko to kaji to mutum ya cokala shi ta wata irin tafiya ai dan saboda ya rika wannan tafiya kwarab ne ko kuma ya taka wannan ƙasa ya zubo sauran ya ta takawa yana tafiya wani kakaf yana kaman ya babballe duk wannan lalatattu ne suka yi wannan kuma kana jawaba qaumihi ba abinda mutanensa suka ce da aka yi masu wannan magana aka yi masu wazi illa qauluhum itina bi azabillah in kunta minas sadiqin ka zo mana da azaba Allah in har da gaske kake kawo azaba hada bidayatu qisas lut alaihi salam wannan shine farkon kissan lut ma qaumihi ahli sadum wa amuriya kun ga sauran garin ko sauna da wani da mutanansa wanda suke sadum da amuriya wal ghardu min siyaqihi ay taqrirun nubuwati al muhammadiyya manufan kawo wannan kissan shi ma shine tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idh mithla hadhihi alqisas domin irin waɗannan kissoshi da muke karantawa la yatummu li ahadin illa min tariqil wahyi baya yiwa wani ya zo da su sai ta dalilin wahayi in ba Allah ya gaya masa ba zai yi ba wa tasliyatir rasul sannan kuma da hankurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ajali ma yulaqi saboda abin da yake fama da shi min inadil mushrikina na taurin kan mushrikai wa mutalabatihim bil ayati wal azab da suke cewa a zo da ayoyi ko a zo da azaba a nuna mashi kakkada mu bayo aka fara ba qala ta'ala wadhkur ya rasulana liqaumika lutan ya manzon mu ka ambata ma mutanen ka qissal lut id qala liqaumihi yayin da yace ma mutanansa innakum latatuna al fahisha kuna zuwa ma wannan alfasha ai hiya al fi'la al qabiha aiki ne mai muni wa yaziduha qubhan abun yana ƙara muni ma annan nasa qabla qaumi lutin tahaddathat fihim ai lam tahduth fihim hadhihi al-khasla duk mutanen da suka wuce gabanin lut lam tahduth ai fihim hadhihi al-khasla wannan dabi'an ba a san su da ita ba shine muni ba mutum yazo da abin da ba wanda ya taba yi walam ya'rifa adu min al-alamin ba wani a duniya da ya taba ganin wannan alfasha sai da mutanen lut suka zo da ita akwai nahar lutan mansubun imma ala taqdiri ko an ce an sa mai nasaba ne wataƙila saboda kaddara ce uzkur ka ambata kama fi tafsir kamar yadda yazo cikin tafsiri aw ala taqdiri wa arsalna ko kuma akan an kaddara wa arsalna lutan ko wa anjayna lutan kama taqaddama fi qawlihi ta'ala wa ibrahim kamar yadda aka badi can da aka ce wa ibrahim ai an ce saboda can ma wa laqad arsalna nuhan kama ce wa laqad arsalna ibrahim ya fito ko to shi ma wannan shine abun nan dinsa thumma yuwasilu lut sannan lut ya ci gaba inkarahu wa tashni'ahu alaihim ya ci gaba da musun wannan mummunan aikin yana nuna masu ba abu ne mai kyau fa yaqulu a innakum latatuna rijal lalle ku haqiqa akwai nahar al-istifhamu lil inkari abun kyama ne dan a nuna bai son abu yanzu ku haka za ku zo ma maza ku rika bin mazaje wa taqrir ala jarimatihim akan wannan munin laifi da suke yi allati lam yasbaqhum ilaihi ahadun min alalamin wanda ba wanda ya riga su duk duniya ba wanda ya riga mutanen lut wannan banna ai fi adbarihim suna zoma maza ta bayan su duburan su wa taqta'una sabila sannan kuna tara hanya wadhalika annahum kanu ya'taduna 'ala al-marra suna ketare iyaka akan duk wanda ya wuce bi amal fahisha su tara mutun su yi mai fade da mutanen lut aka fara fade su kama mutum da ƙarfi su danne shi akan hanya su mai fyaɗe suka lalata abubuwa ai ma'ahum kasran su danna mutum da ƙarfi su mai fyaɗe sannan kuma wa amwalihim sannan su kwace mutane dukiya ga wannan su bi salabi ka amwalihim ko su kwace mu mutane dukiya wa bidhalika amtana an-nasu min al-mururi da wannan yasa mutane suka kasa tafiya cikin aminci kamar yadda gashi nan yanzu ba ma iya tafiya cikin aminci saboda an samu wasu cikin ƴan uwan mu bane jinsi na bane jildatina sun hana mu jin daɗi kwata kwata
fanqata'atis sabil, da haka hanyoyi gaba ɗaya suka lalace. Yanzu haka akwai garuruwan da wasu hanyoyin kwata-kwata an daina bin su, garin ma ya tashi ma an bar wurin gaba ɗaya zama kufai ta dalilin waɗannan mutane. Allah ka babu mafita. Kama annahum bi itiyanihim adh-dhukran, kaman yanda da sun suka koma suna bin maza, atalun nasla, ai kaga daga nan ba magana a ci gaba da haihuwa, za a koma ƙarshen ta masu ƙare kwata-kwata. bi qata'i sabilil wiladati, sun yanke duk wata hanya ta haihuwa, tunda mata sun koma suna bin mata ƴan uwansu, maza sun koma suna bin maza ƴan uwansu. wa zada lutun fi ta'nibihim, lut ya ƙara yana zargin su, yana nuna masu war inkaru alaihim wat tawbih, yana masu musu, yana zargin su. faqala wa ta'tuna fi nadikumul munkara, sannan kuma ga babban abu na biyu, duk wurin da kuke zama ba wurin da ake ambaton Allah sai barna, lalatattun mutane ne ku, kamar wanda suke zuwa club. Ai ba mai zuwa club ai ta wannan hiran ana shaye-shaye ya kai karfe 3 na dare sai mutumin banza. Mutumin kirki wanda ake so ya sallar isha'i kada ya je hira, kada ya je, ku duba fa cewa akai ka a ganka in dai kai mutumin kirki ne, kana son kana da hankali, to ka a ganka sai a wuri uku, wuri biyu ma. Na farko ko dai a ganka wurin sana'arka, ko a ganka a masallaci kana bauta. In ta gagara to ka koma gidanka ka kwanta kai bacci dan ka tashi da daddare kuma kai sallah. To amma wani sai bayan karfe 10 tayi ko 12 sai ya wanka, ya sa kananan kaya, ya yi rikida, ya sa kananan kaya, ya sa tracksuit, ya samu wata karaman mota a boyayya wadda ba san da ita ba, ya tafi kullum sai karfe 3 na dare ya dawo daga nan ya ta bacci sai da azhar. Ai ta cewa bai sauko ba yana ta bacci tun jiya, ba sallah asuba, ba ta azhar, ba salati, ba ambaton Allah, ba ko kuma haka ne daidan din shi kullun ɗabi'a sake nan haka yake. So nan lalatattu ne, ba mutane arziki bane, ba a sa mutane arziki cikin wannan. Har abota sai da aka ce kada kai abota sai da mutum biyu, in ma ka samu ɗaya ya isa ma shikenan. In dai abota kuke da mutum, to ya zama ko dai kuna yin sana'a ta amfanin rayuwarku ta duniya, kuna samun wata sana'a, ko kuma kuna amfana da shi, tare kuke karatu, tare kuke zama makaranta a lahira. In ka samu guda ɗaya wanda zai yi wannan, za ku yi na duniyan, za ku yi na lahiran nan tare, ɗaya ma ya ishe ka. Sauran mutane kai watsi da su, kawai duk banza ne su, ba su da amfani. In ba haka ba sai sun halakar da kai. In ko ka karo, to irin wannan ne ka karo, kuna tare da su da yawa, duk irin su ɗaya, to wannan fa biya wa nema. Irin su ake so, jinsi ake magana, ba sai ka tsaya ɗaya tal. Irin su dai in kana nema irin wannan za ka samu. In ko suka yi yawa ma baka yi sawa, daga nan din sauran ma sai su lalace. Da haka aka ce. To amma mutane, mutum ya tafi club, ko ya tafi wani wuri, ko ya tafi wani wuri, ko ya je inda ba san shi ba, ya ce zai yi tafiya, ya tafi ya je ya ta yin abin da ya ga dama. wa tatuna fi nadikumul munkara, ai wan nadi ai mahalli ijtima'ihim, shine inda suke taruwa, wa tahadduthihim suke hira, wa itiyanul munkara fihi ai kana birtikabil fahisha, abinda suke anan suke yin alfashan ma mafi yawa, ma ba'dihim ba'dan, sashe da sashe su tai, wa bitadarut, sannan su dinga sakin tusa ba sa jin kunya fihi, wa halil izari, su rika bude maballi suna sakin duwawunsu a waje, wal qadhf bil hasa, su dauki tsakuwa su jefi wannan, wa ma ila zalika, da dai wani wannan, mimma yu'athiru anhum min su'i qubhin, wanda ke nuna cewa suna da mummunan abu mara kyau, kawai dabi'a su bata da kyau. Akwai nahar dan ba na abun nan, min zalika annahum kanu yunatihuna bainal kabash, sukan hada su dako raguna su dinga sa su karo, wa bainal diyuk, da abun nan zakaru, su rika hada zakaru su sa raguna su ce su ta karo su ta dariya, wannan yazo da ragon shi, wannan yazo da ragon shi, su hada su dinga karo, wannan ragon ya jima wannan, ya jima wannan, su ta dariya. Su dauko zakaru kaji su hada su ta fada, su ta su ta karo da juna, su ta fada da juna, su ce ka araba su, wanda ya ji tsoro ya gudu. Ba a yin wannan al'ada yanzu, a zo mutane su hada fada da dabba, ko har yara da hada su, mutane ma na hada su fada, sa su yi ta bugun juna, sai a ga mai tsoro. To zakaru da dabbobi ya kamata mutum ko wucewa zai, ko dabba ce ga suna fada, tsaya raba su, dan ɗaya tafi ɗaya karfi, kuma zalunci ko a dabbobi ne bai da kyau. To balle a ce kai ka hada su. Wasafir, ga fito, za a ji suna fito. Wa tafritul asabi bil hanna, sannan ba haka nan su dinga rina yatsunsu da bilhina da lalle, saboda suna kwalliya irin ta mata. Wa farqatuha, in sun zauna sai su sa hama yatsunsu lalle, saboda a san suna nan sai su rika sa yatsun suna cewa qararas qararas qararas. Shi yasa aka ce mu daina wannan qararas qararas din nan, ba daidai bane. Wa yahdhafuna ahla at-tariq wa yaskharuna minhum, suna tare mutane kuma su rika yi mutane izgili, in wanda basu samu suka kama bane su yi mai izgili, suna yi masu ba. Rawa zalika Tirmizi, Imam Tirmizi ya fitar da waɗannan maganganun wa hassanahu,
idan kuka diba ciki za ku ga akwai bayani da yawa mutanen Lut din nan yan iskan karshe ne, duniya bata taba ganin irin su ba. Masu yin aikin su ma yanzu abu ne wanda ko mu nan bamu san shi ba da. Dan yawo dai tun da can a ƙauye wanda suka girman nan sun sani, da yan iskan gari wanda suka zo bariki, irin wanda ya zo bariki ya koma bai dawo da ko kwabo ba ma sai ya shege, sai ya so katon pantalon wando da dogon dagogwaragon takalmi, ya bar gashi ciko katon gashi tim ba ko kwabo shegen, haka ya dawo. amma ka zai zo abun nan bayan zo kawai aka zo abun nan sai ya tashi ana masa kidi ana ca sai ya sa wando iyakan nan ya daura bel da rabin duwawo a rika mai kidi ana sabulanci wando a kwarin takashi suna rawa suna buga fantalo. Mallan Zani haka ne ko to bayan iskan gari bane sai dai ka ji mutane na hira suna oh wane dai dan iska ne dan nan nashi, kaga dan iskan ba abun da ya dawo da shi sai ciko, abun da ya zo da shi daga ciko sai fantalon wando sai katan wando da gogoragon takalmi, ya sa an ƙara mai wasu ƙarahuna a ƙarƙashin takalmin, din da zai taka takalmi daga cewa kwas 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 ba ko kwabo bai sawo baban shi riga ba, bai sawo bai turo kuɗin noma ba, bai samu kuɗin noma ba, ko kuma ya ɗauko ƙatar rediyo ya sa kawai ya ta yawo cikin garin gaba ɗaya da ƙatar rediyo, duk inda ya zauna a taru kawai a ta tashi a ta kidi ana rawa. Yan iskan gari ne tun da can, yan iska ne wanda ke yin wannan a gari na da yawa da sarka wuyan shi ai karin kenan, ko ya sa sarka ko ya samo jigida wani abun ne ya ratayo a wuya, ya dauro na hannu ya dauro na wuya, ga ciko katon gashi ga katon bel kafcecen bel ya daura abun nan, amma kuma dai bai su duwawu. To yan iskan gari tuntuni su suke wannan, bai je ba bai tsina na komai ba, bai samo kuɗi ba, shi bai zo bai samo kuɗin noma, bai samo komai kuma ba zai noma ba. In an ce gaye noma ya ce kawai ya daga wannan wanda ya ce shi gaskiya ba zai karya karin guga ba. To garin ba wuta amma ya zo da dutsen guga, saboda goge wannan wandan ya zo da dutsen guga na wuta wannan da zai sa gawayi, kullun yana wankin wandan ne yana goge shi, ce shi karin guga shi ba zai yadda karin gugan shi ya kare ba. Haka naka zo aka yi abin nan din mutane, ya zo kawai zai gefe kawai ya ce gai kawai gefe kawai ja ya kada wannan wannan, duk inda aka je kawai ja gefe ya tsaya ce shi fa gai ne, shi fa ba zai durkusa ba kasa yayi sallah zai karya karin guga shi, ko ya sa wandan ya gaji in ya dawo ba zai wanke ba sai ya ƙara goge shi, ko bai wanke ba sai ya ƙara mai guga. Haka suka yi da saboda haka waɗannan mutane ne mabannata, kuma wanda ya kwaikwaye su ma mabannaci ne su, haka suke yi. Wannan shine nahar na 4, wannan na 3 kai, wama ila zalika mimma yu'athiru fama kana jawaba qaumihi, ba abinda mutanansa suke cewa ba da an ko annabahum wa wabbahum, bayan da ya zarge su yayi masu gargadi wa nahiyan lahum min mithli hadhihi alfawahish, yana hana su irin waɗannan alfasha, sai su ce illa an qalu utina, sai dai su ce mai itina bi azabillahi in kunta min as-sadiqin, ka zo mana da azaba Allah din in kai mai gaskiya ne. Ma kana jawabuhum illa al-mutalaba bil azab, ba abun bi azabillah, ba abun da suke bada ansa sai su ce azaba Allah ta zo. Wa hadhihi tariqatul ghulati al-mufsidin waz-zalama al-mutakabbirin, wannan shine hanyar waɗanda suke masu ketare iyaka, mabannata azzalumai masu girman kai. Idza ayatuhumul hujaj ay laja'u ila alquwwati, idan hujjoji suka kasa suka rasa yadda za su ba su da wani dalili, sun kasa kawo wani dalili, sai su fake wajen karfi, yastamilunaha aw yutalibuna biha, suna ce ayi su aiki ko su ce a nuna masu karfin, in su sun kasa yadda za su yi da mutum su ce su sun kasa nuna mai karfi, su ce to kai sa karfi kai maganin mu in mun ki sa karfi. Nan ba akwai nan hadha min kufrihim wastihza'ihim wa inadihim qat'an, wannan saboda kafircin su da izgilin su da taurin kansu. Wa qawluhu ta'ala qala rabbin surni 'ala alqaumil mufsidin, yace ya Allah ka taimake ni akan mutane mabannata. Akwai nahar al-ifsadu fil ardi, idan an ce menene banna a doron kasa meye shi, huwa al-amalu bi ma'asillahi wa rasulihi, shine duk aikin da aka yi wanda ya saba ma Allah da manzon Allah to banna sunan shi. Fa kullu amilin bil ma'asi fa huwa mufsidun fil ardi, duk wanda ke aiki da sabo yana yin sabo wanda ya saba ma Allah ya saba manzon Allah to sunan shi mufsidi akan doron kasa. Dan haka wani yazo ya ce wasu mutane suna banna sun saba ma Allah sun saba manzon Allah, ya ce wai suna da wani uzurin da za su faɗi, to ni dai ban san shi ba. Idfailul ma'asi yurithul faqra, kuji domin aikata sabo yana haifar da talauci. Yanzu wannan masifan ba ta haifar da talauci ba?
yanzu waɗannan abubuwan da ake a ƙasar nan na kidnapping da ake ma mutane a je gona a hana mutane noma, bayan kuma arzikin nan gaba ɗaya mun karanta cikin rawdatul uqala, arzikin duniya tun farkon duniya har yau, daga cikin abin da ake yi na arziki 'yan adam su rayu cikin jin daɗi da walwala akwai abu guda uku ciki: noma, kiyo, fatauci. Ga yaman guda ɗaya wanda ake lafiya lau yanzu, noman ne ko kiyo ko fatauci? Ka tafi wani wuri ka sau kaya ka dawo yanzu, ko masu zuwa aba suna zuwa su ɗauko kaya yanzu, ba ta zama masu masifa ba? Wanda suke zuwa Kotonofa, wanda suke zuwa Benin, wanda suke saro kaya su ɗauko, duk wannan yanzu akwai aminci? Akwai inda za ka ɗau kaya yanzu ka ce ka kai lafiya lau? Babu aminci na noma, babu aminci na kiyo, shine namba na biyu. Har wata mata lokacin da annabi ya ce mata sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan cikin arziki, sai ta je ta sawo tumaki ta fara kiyo. Ta ce tunda an ce kiyo babban abu ne, bari ita ta sai tumaki. Ta ga ta daɗe bata karu ba. Ta ce annabi ya faɗi abu, in ko annabi ya faɗi abu gaskiya ne, amma ita ta sawo tumaki har yanzu bata ga albarka ba. Ta je ta gaya mai, sai ce sawo jejaye ki haɗa su ki gani. Ta je ta sawo jejaye ta haɗa, kafin ka ce kwabo ta yi garke, ta rasa yadda za ta yi da su. Arziki ne kiyo, arziki ne. In ana kiyo ana barin mutane su yi kiyon ƙananan dabbobi da manya-manyan dabbobi a jujjuya su. Yanzu ka je ka taɓa rago guda ɗaya ka ji kuɗin shi nawa ne. Da sanda ake kiyo ana zagayawa da su, wasu su taho daga nan, wasu taho daga nan, wasu taho daga nan, babu arha. To yanzu ba kiyo, an je ma wani yana da kiyo an kwashe gaba ɗaya, wani an ƙone su ma a gaban shi. Shanu yanzu ka ce kana so ka saya, ya kaji, ya nawa yake, nawa suke? Kiyo arziki ne. Noma, gonaki da yawa, manya-manyan masu noman ma sun daina yi, saboda in sun je gonan ai ma'aikata za su kai su yi masa aiki. Ka ɗau ma'aikata guda 10 ka kai gonar ka zuwa kwashe su, a ce kai za ka biya kuɗin fansa. To nawa ka noma, nawa ka samu a noman in ka an so fansa ɗaya? Kuma daidai kai suke kallo, ba wanda suka kama ba. An ɗauki ma'aikata guda 10 an ce sai an ba da miliyan 100. To nawa kai ka samu a gonan da zaka, ba dole ka bar gonan ba baɗi ka noma? Waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abin da inda ya ci gaba, to an kai, ba wai a kai mu bisa gwiwa a durƙusar da mu ba, rami ma za a samu. Inda ba mu samu daman wannan abin suka dawo ba cikin aminci, ba kiyo, ba noma, ba fatauci, ba mu iya zuwa mu tsoho komi, mu ma ba mu iya ɗaukar namu mu kai ko ina mu sayar, ba yanci, ba wannan, to mun shiga uku. Allah ka ba mu mafita. To da haka waɗannan su ne abin da aka yi masu magana, ka ce sun yanke masu wannan. Saboda haka in aka yanke wannan, ku ji ba ni na ce ba, idfilul ma'asi, aikata sabo, yurithul faqara, yana haifar da talauci, wal khawf, da tsoro kuma, wa huma sharru ma yuttaqa, wannan kuwa su ne mafi sharrin abin da ya kamata kowa ya nemi kariya daga kansu. Ka nemi Allah ya tsare ka da masifan talauci da masifan tsoro. To yanzu kuma ba muna cikin su ba, ga tsoro, ko kai kana da shi yanzu, yau naka kowa babu, ina suka nufa? Wurin ka za su zo, ka gutsuran ma wannan, ka gutsuran ma wannan, sai ka koma kai ma irinsu, ko ba yadda za ka yi. Yanzu masifa lokacin da aka ji wasu ba gidan yan uwansu suke nema ba, kawai su tare, sai dai ku gansu sun zo, ka ce su fito su tafi, ba zai yi ba. Ya fito ko? To shine nan, ay lamma talabuhu bil adab, yayin da suka ce a zo da azaba, wa qad ayahu amruhu, al'amarin su ya kare, ay ayahu amruhu, al'amarin su ya gagare shi, yayi da su. Laja ila rabbihi, sai koma wurin ubangiji, yatlubu nasrahu, yana neman taimakon Allah ala qaumihi alladhina kanu sharra qaumin, akan waɗannan mutanen nashi wanda su ne mafi sharrin mutane. Ay wujudu ala wajhil ardi, su ne wanda aka samu mafi sharrin mutane, wajadu ala wannan wajhil ardi, wanda aka samu a doron ƙasa. wastajaba Allah ta'ala lahu wa nasarahu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ansa masa, ya taimake shi kuma. Wa sayati bayanu dhalika fil ayati ba'd, wannan bayanin zai zo a cikin waɗannan ayoyi nan gaba gobe in Allah ya samu mana rayi. Amma kafin nan ga abin da zamu koya cikin waɗannan ayoyi, na farko shine taqrirun nubuwatil muhammadiyya, tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da dhikri qisasin la yatimmu illa an tariqil wahyi. An ambato mana kissoshi wanda ba zai yiwu a san waɗannan kissoshin ba sai ta dalilin wahayi. Na biyu, tasliyatul rasul sallallahu alaihi wasallam min ajali ma yu'ani, ana ma manzon Allah, ana ba manzon Allah haƙuri, ana mai jaje ta dalilin abin da yake fama da shi minal mushrikina, daga mushrikai, min kufrin wa inadin wa mutalabatin bil adab, na kafirci da suka yi da taurin kai, da cewa ma inda gaske yake shi ma ya kawo musu azaba. Ana ba manzon Allah haƙuri, kai haƙuri, ba kai kanka farau ba.
abu na uku qubhil fahisha wa hurmatiha wa aswa'uha fahishatul lut. Wannan mummunan alfasha da haramcinta wadda tafi muni tace wannan fahisha ta luwat, fahishatul luwat. Wannan luwatin nan mummunan abu ne, baya da kyau a musulunci, bai son shi. In kuka diba cikin addu'a wadda zaka ga mummunan abun da dalilin shi ake shiga cikin masifa. Wujubu iqamatil haddi ala luti, wajibi ne a tsaida haddi in aka kama mai yin luwadi, ba a kyale shi haka nan. Alfa'il wal maf'ul, da wanda yayin da wanda aka yi mawa, da anna Allah ta'ala sammaha fahisha, Allah ya ambace ta alfasha, wa samma zina fahisha, kuma yace zina ma alfasha ce, to sai a hada su. Wa wada haddi zina ay bil lutiya ay tuqasu alaihi, aka sanya wa wada haddan lizina, aka sanya haddi wanda ya zina ga abin da za a yi mai, fal lutiya tuqasu alaihi, sai a hada kiyasi da lutiya. Wa qad sarrahat as-sunnah bidhalika fala hajata ila al-qiyas. Ba ma haka ba, sunna ma ta bayyana cewa ayi, naka ba ma sai yi kiyasi ba, kawai luwadi ga hukuncinsa. Sai aje can duk malamai sun yi magana yadda za a yana cikin addawa waddawa. Na biyar at-tahdhiru min al-abathi wal batil, an hana a shari'a ba ta son a zauna a rika yin wasan banza, ana yin maganganu na banza irin wanda ake a club, aje ai hira ai shaye-shaye, mutum ya kai karfe 3 na dare sannan a ganshi ya dawo. Qaulan, wajen magana, aw amalan, wa khassa fil andiyati wal mujtami'at, musamman ma a wuraren hira, shine clubs kenan, sune andiya wal mujtami'at, da wuraren da mutane ke taruwa a jai ta surutan banza kawai, ta hira ana dariya ana shaye-shaye. Wannan musulmin kirki ba zai yi su ba. Allah ka tsare mu. Nattafi bi hada. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقض ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله.